Kano da kewayenta. Daga cikin irin waɗannan mutane, akwai wanda ake ganin shi ne fara zama a wani dutse da daga baya ake kiran dutsen da sunansa. Sunan wannan mutum shi ne Dala. Barbushe. A lokacinsa ne addinin bautar tsimbirbira ya shahara, kuma Barbushe shi ne babban bokan tsimbirbira. Wannan ne yasa suka tashi wakilai zuwa ƙasar Daura gurin sarauniya Daurama domin neman taimakonta. Wannan ne yasa aka turo Bagauda ƙasar Kano. Wannan shine farkon ginin ganuwa da ƙofofi da aka yi a Kano. An fara wannan gini da ƙofar Rariya, wacce gurbinta yana tsakanin ƙofar Ɗan Agundi da ƙofar Na'isa. Shine sarkin da ya samu lalura ta makanta a lokacin da yake kan karagar mulki. Sarki Usmanu Zamanagawa ya samu wannan suna ne na Zamanagawa saboda kisan tsamiya da ya yi, sannan ya kulle ƙofar ya zauna cikin gida tsawon kwana 7. Lokacin da ya fito ba a san yadda ya yi da waccan gawar ba. Binne ta ya yi, cinye ta ya yi, ba wanda ya iya ɗorar da labari. Ka taɓa jin labarin tarihin Kano? Wani ɓangare ne na labarin ya burge ka? Ma haɗa comment section. Wannan shirin tarihin Kano zai rinka zo muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha ta mata zauren Baba Studio. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri na Kano da kewayenta.